ni nasihan da nake wa kaina da sauran masu minbarin kira zuwa ga Allah shi abubuwa guda biyu nan za su shiga cikin abu ɗaya, shine mu guji shigar da shakhsiyya cikin tattauna ƙadaya. Idan muna tattauna abin da ya shafi ƙadiyya, ba sai mun yi hukunci kan niyyar mutane ba sai mun ce wa mutum munafiki, maƙaryaci, azzalumi, ba sai mun tattaro sifofi, mu tattauna ƙadiyyar kaɗai da ake tattaunawa. Ilimi ya ba da daman haka, bal manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jingina wa khasma kyawawan sifofi Allah ya koya masa alƙur'ani. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون أجرمنا تعملون. wannan Allah ne yake koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yanda zai magana. Wannan kuma dalilinsa na biyu shine sananniyar ka'idar nan da malamai, ko in ce magana ta biyu, abu na biyu bayan wannan ka'idar mai girma da malamai suka ajiye cewa la inkara fi masailil khilaf, la inkara fi masailil khilaf. Ana cewa fi masailil ijtihad, malamai da sun ce masailul khilaf suna nufin matsalan da akwai sabani a ciki, ba matsalan da zai yi ai sabani ba. Domin abin da ake nufi da inkari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun saba faɗin wannan, ya riga ya koya mana cewa a addinin musulunci